aibi ko kamanceceniya da halitta. Wane ne Ubangijinka? Na san Ubangiji na da alamomi masu yawa, daga cikinsa akwai dare da wuni, da rana da kuma wata. Dan me Allah ya halicce mu? Allah ya halicce mu ne da bauta masa ba tare da mun tarayya da wani cikin tasa ba dalili. Akan haka kuwa faɗar Allah madaukakin sarki, wa ma khalaqatul jinna, ban kalci aljan ba wal insa da mutum illa liya'budun, sai dai su bauta mini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, domin kuwa yana cewa wanda ya aikata wani aiki a shari'a ba tare da umarnin ba a kan aikin ba. Makakan addinin musulunci guda nawa ne? Makakan addinin musulunci guda nawa ne? Menene tauhidi? Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, kai da sallah. Na uku, bayar da zakka. Na huɗu, yin azumin watan Ramadana. Na biyar, takin Allah waɗanda ya sami ikon zuwa a gare shi. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.